Gwamnatin Jihar Katsina ta gabatar da kasafin kuɗi na kimanin Naira biliyan 682 na shekarar 2025 a gaban Majalisar Dokokin Jihar. Da yake fashin baƙi dangane da yadda aka tsara kasafin kuɗin shekarar 2025, Kwamishinan Kasafin Kuɗi da Tsare-tsare Alhaji Bello Kagara ya yi ƙarin haske akan yadda jadawalin kasafin kuɗi zai kasance. Haka kuma ya ɗora shakku dangane da tsarin da gwamnatin Jihar Katsina ta yi na biyan sabon tsarin albashi na Naira 70,000 da gwamnatin tarayya ta amince da shi. Akan maganar albashi babu shakka mun tsara kashe wannan kuɗi na Naira biliyan 157 akan harkokin ma'aikata, biyan albashinsu da kuma gudanar da gwamnati wanda ake kira recurrent expenditure. Amma tsarin albashi da ake na sabon albashi yana tsaye a cikin zuciya da ƙahon zuciya mai girma gwamna da kuma ainihin sauran ma'aikatansa. An kafa kwamiti a ƙarƙashin mai girma sakataren gwamnati wanda zai hulɗa da ƙungiyoyin ƙwadago da ma'aikatan gwamnati don a daidaita tsarin albashin za a biya a matsayin jiha. Sai dai kuma kwamishinan kasafin kuɗin ya ba da albishir da cewa a wannan kasafin kuɗi na shekarar 2025 gwamnati ta shirya tsaf domin biyan haƙoƙin ma'aikatan da suka ajiye aikinsu daga shekarar 2019 zuwa yanzu. Sannan da kwai kuɗin biyan pension da gratuity na ma'aikata. An tsara ko kace an hasasa cewa zai ci kuɗi Naira biliyan 15 da miliyan 419,689 da Naira 173 da kowace. Na yi bayani da turanci kan cewa sanin kowa ne gwamnatin jihar Katsina ta gaji bashin kuɗin pension da gratuity na ma'aikata tun daga shekarar hijira 2019 ba a biya. Amma cikin adalcin na gwamnati da kuma damuwa ta da hannun jama'a ciki ta yi tsari na biyan waɗannan kuɗaɗen a yanzu kama a biya kowa. Yanzu har da muke ciki yanzu duk wani ma'aikacin jiha wanda yake biyan kuɗin gratuity ko na pension insha Allah daga nan zuwa ƙarshen watan gobe za ga bishe wannan kuɗaɗe. Kazalika, wannan kasafin kuɗi bai manta da ma'aikatan ƙananan hukumomi ba, inda kwamishinan ya ba da tabbacin cewa suna cikin tsarin waɗanda za a biya shekara mai zuwa. A cewar kwamishinan haƙoƙin ma'aikatan ƙananan hukumomi, zai kai wajen watan Yuni na shekara mai zuwa kafin a kammala biyan su. Kasafin kuɗin shekarar 2025 da aka yi wa take da gina gobenka kashi na biyu, wanda ya taɓo abubuwan da suka shafi rayuwar al'ummar jihar Katsina da dama. Ɓangaren ilimi shine ya samu kaso mafi tsoka na kashi 14, yayin da ɓangaren noma da kiwo ya samu kaso 12, sai ma'aikatar ayyuka da sufuri na da kaso 8.5, sai ma'aikatar albarkatun ruwa na da kaso 8.6. Haka kuma, ma'aikatar kiwon lafiya ta samu kaso 8.8, a yayin da ma'aikatar muhalli take da kaso 9.3, sai ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida tana da kaso 1.2, sauran ayyuka kuma suna da kaso 42.6. Bishiratu Bishir Musa Jibiya, Popular News.